أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa, wannan saƙo ne zuwa ga Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara akan mummuna aƙida da fito da ita yanzu ta ƙareta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman yunkurinsa wajen ƙareta hadisan Bukhari da Muslim waɗanda suke ingantattu suka zama kuma ɗabi'a ga kowane musulmi. Idan aka ce Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi, kowane musulmi yana samun nutsuwa a ransa. To amma wannan mummuna aqida da Malam Jabbar fito da ita ta ƙaryata wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatattu kuma ingantattu da musulmai suka yarda da su, wannan ta kai shi zuwa ƙaryata hadisin da ya zo a cikin sahih Bukhari da kuma sahih Muslim da kuma wasu daga cikin malamai da suka fitar da shi a cikin littattafansu, hadisin sifil bahar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai karkashin jagorancin Abu Ubaida Amir bin Jarrah, ya tura su da Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu ardahum da Abu Sa'id da sauran sahabbai har su 300 domin su je su tari ayarin Qurayshawa a wani gari da ake cewa Juhaina, wanda wannan garin yana nesa da Madina ba da yawa ba, amma wannan waje ne ayarin Larabawa na Qurayshawa suke wucewa zuwa Sham domin su je su yi kasuwanci. To tunda sun karya alkawalin da manzon Allah sallallahu alaihi da su, sai aka tura wannan sahabbai domin su tare su lalata dukiyarsu su kwace ta, domin ɗabi'a ce ta mayaka. Duk lokacin da kake yaƙi da mutum za ka yi ƙoƙarin lalata tattalin arzikinsa, ka lalata kuma dukiyarsa, ka lalata makaminsa domin ya zama baya da ƙarfin da zai iya yaƙar ka. Wannan ta ce hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tura wannan sahabbai. To amma Malam Jabbar sai fasara wannan hadisi da matsayin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a yi fashi. Duk duniyar ilimi sama da shekara 1400 babu wani malami da ya faɗi wannan magana sai Abdul Jabbar shi ne kaɗai fasara wannan hadisi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi ya tura a yi fashi. To yayin da mutum babu ilimi a kwakwalwarsa yake kokarin ya molanka ko ya juya addinin Allah, to dole ya samu shirme da hayaniya a cikin maganganunsa. Mu kalli yadda Malam Abdul Jabbar ya ta kokarin karanta wannan hadisi wanda aka samu sahabban da suka je guzirinsu ya kare ta hannun wannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har shi Jabir bin Abdullah al-Ansari ke cewa Abu Ubaida guzirin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sun dauko shi a kai, wasu kuma sun dauka akan dabbobi, amma da aka je tsawon kwana 15 da suka yi suna jiran waɗannan mutane zo ba su zo ba, abincin su ya kare, ta kai ga dole sai sun je sun nemi gudunmuwar da za su samu su rayu, wanda yake zuwa ga bakin wani sahil bahar kusa da wani teku. Sai Allah ta'ala ya nuna musu wani katuwar dabba, wanda katuwar dabba da suka gani shine kifin ambar, hutul ambar shine suka gani a gaban su. To amma Malam Jabbar ya zo fahimta wannan hadisi sai yake kokari ya karanta hadisin, ya dauka irin abincin nan ne da mata za ta sanya mai tsoka ɗaya ko tsoka biyu ko kifin 100 ko kifin naira 200 ko kifin 1000, sai yake sauwarta wannan hadisin da irin wannan kifin. Wannan ya bashi dama ya karanta wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura wannan sahabbai suka samu wannan kifin. Za mu kalli abin da Malam Jabbar zai faɗa yanzu, sa'annan kuma mu zo mu yi dirasar wannan kifin ta hanyar yadda kimiyyar zamani take nuna mana wannan kifin yanzu, sai mu gani shin Malam Jabbar ne fahimci abin kuskure ko kuma ilimin duniya ne gaba ɗaya ke akan kuskure, shine kadai yake kan daidai da kuma ba zai yi wannan a ce duk duniya ko yana kan ƙarya Abdul Jabbar yana kan gaskiya. Wannan ba zai yi ba a hankalce, saboda shi ne ka'idar Allah subhanahu wa ta'ala ta wajen bayyana gaskiya ba. Mu kalli yadda Abdul Jabbar zai magana kan hadisin yanzu, sannan kuma za mu kalli magana kifin tukuna. Mu kalle shi mu gani yanzu. Gaba ɗaya a lokacin hadisi 500 a gonsu, to waɗannan daga ina suka haifu, ta ina suka fito, a ina aka samo su, shine yanzu rigimar da muke ciki. An ɗora jama'a kan wannan tatsuniyoyi, su ne su ambaru nan, su ne su wannan babin nan gazotil khabadi, su siful bahari, irin su ne kifi daga sama daga ruwa gashashe, tsuntsu daga sama gasashe, kuma yau kifi daga ruwa gasashe. Wannan kifi hurtumi aka gasa shi da ruwan teku, ba kuma aka soya shi tun da har da su kakidi ake taɗi ba, amma ya aka samu kakidan ba bayani. Kifin da mutum 300 za su ci su gyatsa, su nemi ruwa su sha su bacci, gari ya waye da safe su kewaye shi, su 310 su ci su gyatsa su sha ruwa, rana ta yi su kewaye su 310 su ci su sha su gyatsa su nemi ruwa,
dare ya yi su kuma ci sai da suka bulbul haka sai da suka kwan 30 a haka. Bayan duk wannan kuma aka zo guzuri kawai aka dinga yankar sala ko ce girman bujiminsa aka tafi da shi Madina. To su kuma Madina ban san kwana nawa suka suna ci ba mutanen Madina. To duk tsoka girman bujiminsa. To wannan al'amarin akwai abin mamaki a cikinsa. Abdul yana kallon ina aka samu wannan kifin, an yi ruwan kifi daga sama sa'annan la ko gasashen kifi daga ruwa, ba shi ne magana ba. Ai babu inda aka ce maka hadisin sun samu gasashen kifi a cikin ruwa. Hadisin ai gashi a Bukhari, gashi a cikin Muslim. Hadisin da ka kanta shi abinda sa ba za mu dauko littafai ba ta bude maka ba da ka kake magana. Shi yasa mu kuma bari mu kalle ka mai maka magana ta ilimi yanzu. Na farko ba su ce maka kifin ya zo daga cikin ruwa a gashe ba. Sannan na biyu kana mamakin ya ake ana gasa kifi ne a da, yaya ake kunna ashana a da, baka mamakin yaya mutane suke ai ashanar da muke kunna da ba irin ta bace ai, duwatsu ake samu a kyatta sannan kuma sai a samu abinci da shi. To amma yanzu kana kaita ina gashi an samu abin nan kakide, ina aka samu kakide a cikin idanun kifin aka samu wannan hadisin wannan kakide din. To mamakin da Abdul Jabbar muke yi shine yanzu bari mu kalli kifin, mu kuma yanzu bari mu kalli kifin mu gani yaya kimiyyar zamani ta tabbatar da cewa wannan kifin ya isa abin a kafa hujja da shi, sannan kuma abu ne wanda zai iya zama hujja ga kowa cikin duniyar nan. Kalli kifin ka gani Malam Abdul Jabbar, ga kifin kana kallo yanzu, katon kifi ne wanda al'ummar gari guda suka yi cin karo da karamin kifi ma wanda bai kai wancan kifin ambar din ba, amma kallon da suke murna suke jin daɗi yanda mutanen gari suka zo, wani ya zo da zarto, wani abin da ake yankan itace, wani kuma ya zo da adda, suna ta sara wannan kifin suna jin daɗi. Yau gashi nan suna nuna farin cikin su, ina ga sahabbai da suke su 300 da suka zo kan wannan kifin. Abjabar na mamakin kuma ya za a ci wannan kifin, shi wannan kifin a dirasa sa Malam Abjabar, ka kalli kifin nan da kyau. Kifin nan yana shekara 85 zuwa shekara 110 a rayuwarsa kafin ya mutu. Sannan wannan kifin haihuwa yake yi, da ɗaukar ciki da yayewa shekara 6 wannan kifin yake yi. Wannan kifin kuma yana da tsawon mita 90, yana da tsawon mita 28, wanda shi zai baka kusan kafa 98 tsawonsa. Wannan kifin yana yin tafiya kuma don ya nemo abinci kusan kilomita 1000 a ƙasa, ya fi daga nan Kano zuwa Lagos tafiya da wannan kifin yake yi a cikin ruwa da ya je nemo abinci. Sannan wannan kifin yana da nauyi wanda ya kai daga ton 158 zuwa 173. Waɗansu ma sos ɗin suna nuna wannan kifin yana kai ton 200, wannan kifin kawai. To in ka ɗauke shi a kan ton 200 tun da girman sa yana kaiwa haka Malam Abdul Jabbar, za ka kalli menene abin mamaki a cikin wannan kifin da kake magana. Kifin da kana kallon sa ya saba da sauran kifayen da ka sani, ba irin kifin da mata ka take ɗora maka bane akan tiran abinci kawai kake ci ba. Wannan kifin za ka kalli, mu ɗauki average ɗin da kake mamakin an ɗauki kifin an kai shi Madina sun ɗauko kamar girman bijimin sa. Shi hadisin bai ce maka kowa ɗauki bijimin sa ba, sun ce sun ɗauki naman da ya kai bijimin sa sun tafi da shi, amma tun da ka fasara shi a matsayin kowa ɗauki girman bijimin sa, mu tafi akan bijimin sa su 300 gani Malam Jabbar, bari mu ɗauki lissafin hadisin gani cewa da mu da kai waye makarici a cikin wani hadisin. Shi da ɗan adam abinda malamin kimiyya suka ce yana iya cin kilo 1.8 na kifi a kullum ba tare da ya damu ba. Kilo 1.8 na kifi, ma'ana za ka iya cin kilo 2 kenan ma a lafiya a kowace rana. Kifi bai ginshe ka ba, bai dame ka ba. To yayin da ka ci kilo 1.8 a kullum, mutum 300 na lissafa maka don ka gane bayanin, mutum 300 idan kai ka ce sun yi wata ɗaya suna cin kifi, ko ba wata ɗaya suke ba, kwana 15 suke zuwa kwana 18 kamin da ruwan hadisi suka bambanta. To mu tafi ma wata ɗaya, manzo Allah bai ba su guziri ba, su ba zo da guziri ba, mu tafi yadda ka lissafa cewa yaya za a yi su ci su yi bulbul. To idan ka ɗauki ɗigo ɗaya abin nan kilo 1.8 a kullum mutum zai ci, su 300 zai baka kullum suna cin kilo 540 ne a kullum. Kilo 540 mu je akan sun yi wata ɗayan ma suna ci, ko kuma kwana 15 ɗin, sai ka samu cewa sun ci ton 8 da kuma kilo 100. Ton 8 da kilo 100 za su ci a cikin kwana 15 kamar yadda hadisin yake. In ma ka ce wata ɗaya sai galli cewa ton 16 da kilo 200 ne aka ci. Shi ko wannan kifin daga ton 153 zuwa ton 170, daga ton 155 zuwa ton 153 har zuwa ton 200 wannan kifi yake yi. Duk ton ɗaya kuma shi ne girman buhun siminti 20. Kaga kenan wannan kifin ma da suka ci in ka ɗauke shi a ton 200, to abinda suka ci gaba ɗaya ton
ton 8 ne da digo daya, ma'ana shine ton 8 da kuma kilo 100. to wannan kifin sun tafi sun bar ragowarsu a wajen, abin da ya kai ton 190 da 900 suka bari a wajen. menene abin karitawa na malam Abdul Jabbar? ya za ka karita wani abin? yara na nan yan secondary school suna karanta geography, suna karanta biology, suna karanta oceanology, suna karanta abin da kake faɗi kana cewa ƙarya ne. ba ka jin kunyan nan gaba yara su zo su ga wannan abin gashi suna kallo, yanzu ga bidiyo muna nuna maka na wannan kifin, kalli da wannan kifin ka gani. yanzu idan dan boko ya shiga gogulin wannan kifin da turanci sunansa blue whale duk wanda ya tafi ɗinsa a cikin google zai gani. national geography sun daɗe suna nuna wannan kifin malam Jabbar. menene abin karitawa cikinsa? kawai kana kokarin ka fahimci addinin musulunci da irin mummunan kwakwalwa da tunani irin naka. duk lokacin da ilimi kuma bi kwakwalwa dan adam ya tafi, to babu abin da zai rige a cikin sai dai molanka da hayaniya da shirme da kokarin kareta abin da kuma yake gaskiya ne. ta yaya za a yi yanzu masu hankali su karyata wannan kifin da nake nuna maka su ɗauki bayanin kamar Abdul Jabbar? wanda wannan yana kai ka kenan zuwa ga kokarin karyata ayar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kifin da ya haɗa annabi Yunus alaihi salatu wasalam kifi ne fa Allah ta'ala yake cewa faltaqamahu al-hutu huwa mulim. yaya za a yi kifin da bai wuce tafin hannu ba ya haɗa mutum? idan ko ka yadda ko na ayatu ka yadda da cewa kifin da ya haɗa annabi Yunus alaihi salatu wasalam ya girme annabi Yunus alaihi salatu wasalam. to haka me abin karyatawa cikin wannan hadisin? menene ne karyata shi malam Abdul Jabbar? kana kokarin ka kauda hankalin al'umma zuwa ga addini, ka kai zuwa ga wani abin da ka dauko kwangilarsa na dusa addinin musulunci. ina ne ribar ka? sai ka karyata annabi zaka samu suna? sai ka karyata qur'ani zaka samu suna? in ka karyata wannan hadisin to kai kokarin kuma karyata waccan aya ta cikin suratul Yunus, wanda Allah ta'ala ya bayani da kansa cewa kifi ne ya haɗa annabin Allah subhanahu wa ta'ala. sannan wannan kifi malam Jabbar ya kai matsayin da fa zai iya kifar da jirgin ruwa fa a cikin ruwa. to me abin mamaki a ciki? in dai karyata hadisin ya kai ga tunanin kifin ne, kana tunanin wadan kifi ne kamar haka, to ka fahimci cewa yanzu kifin ya wuce tunanin da kake tsammani. dan masu kallo yanzu ga sun kalli kifin sun gane ba karamin kifi bane da ya kamata a ce mai hankali ingantacce ya bari arena mai hankali ya karyata wannan kifin ba. malam Jabbar ɗabi'ar kai ta ce karyata abin da ke samamme, domin duk wanda ke bibi Abdul Jabbar, duk wanda suka bibi program ɗina da na mai akan raddin siyamu sha Rajab, za su ga abin da Abdul Jabbar yake cewa babu, sai ɗauko littafi kuma ya nuna mutane su gani a kyamara ga abin da Abdul Jabbar yake babu. abin da kuma kake cewa akwai, sai ɗauko littafi kuma mutane su ga babu shi. in ba ku gane ba, misalin Abdul Jabbar shine kamar ku haɗu da shi yanzu a China ya ce baka duk duniya babu Kano, kuma mu ga mun yanzu muna rayuwa a cikin Kano. wannan irin ƙarya ya za a yi mutane su fahimce shi malam Abdul Jabbar? wannan kuskure ne. ka ji tsoron Allah ka daina wannan barnar da kake yi, saboda menene neman suna ciki? dan me ba za ka karantar da addini wajen ka nemi suna? ka ƴan uwanka suna ta karantar da addini sun ba su karanta hadisai ba, kuma sun yi sunan baka fi su suna ba. in muka gama wannan zamu dawo kan bayanin hadisin Anas ibn Malik da kake cewa bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ba. shi ko babanka a cikin littafin sa ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da khadimai, daga cikin khadimansa na biyu da ya kawo shine Anas ibn Malik. zamu zo kuma nuna mutane wajen su gani, sai mu gane da kai da babanka wane ne bai fahimci karatu ba. mu dai mun san Sheikh Muhammad Nasir Kabara malami ne wanda ya tafsiri alqur'ani, ya dauki shekaru masu yawa yana tafsiri a gidan mai martaba sarkin Kano. dan uwanka kuma Khalifa shi ma malami ne da yake tafsiri a gidan sarki. duk wannan sun fahimci karatu, kai ne yanzu zaka zo ka ce musu basu fahimta ba? to in ka karanta kowa fara karanta mahaifinka babanka, ka ce shi ma yayi kuskure dan ya ce Anas yayi mu manzo Allah sallallahu alaihi hidima, to ka fara karanta babanka, duniya ta ji ka karanta babanka, sai ka ga mana kuma malamin da ya koya maka wannan karatun kai kuma. Allah shirye da mu da kai baki da Abdul Jabbar. amma dai wannan kurakure da kake tafiya kai da rudar da mutane da kake yi, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka gane addini ba ƙarya bane, addini ilimi ne da gaskiya. kuma duk wani dan boko yanzu ya ji ka sai ka faɗi gabansa a warwar, saboda shi ya sa akwai wannan kifin, kuma gashi mu mun ga kifin yanzu, kai kuma kana ƙarita kifin. ta yaya za a mutane sai da kai Abdul Jabbar? haba Abdul Jabbar, a ƙarita abin da zai ƙaritu mana, tun ana ƙarita abubuwa kuma mutane suna kallon ka suna dariya, sai kuma sun koma suna ma kallon wani abin da bai kamata su kalle ka da shi ba. Allah ta'ala shirye da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.